wannan mai tambaya na ƙarshe ke cewa bayan ya addu'a cewa Allah ƙara malam daraja yake cewa malam tambaya ta kamar haka, mace ce ta sha azumi watan Ramadan sakamakon rashin lafiya da take fama da shi, kuma bata samu dama ta biya azumin ba har wani Ramadan ya zagayo. Shin za ta biya azumin ne kaɗai ko ku hadda ciyarwa bayan Ramadan? Tun da ta ce saboda rashin lafiya akwai lalura, azumin kawai za ta biya ba sai ta ciyar ba. Amma wacce ta ko wanda ya sha kuma bai biya ba saboda sakaci har wani Ramadani ya zagayo, to bayan ya rama kuma sai ya ciyar da miskini mudu ɗaya a kowane azumi da ya rama. Amma in ba sakaci ba ne, rashin lafiya ne, na ramuwan kawai za a yi. Na'am. Sai daga ƙarshe marasa lafiya da suke neman addu'a, fatan Allah ta'ala ya yi musu. Allah ya ba su lafiya. Akwai wani bawan Allah da ya tafi karatu, muna fata Allah ya ba shi sa'a, ya karatu lafiya da lafiya, sa albarka cikin abin da zai karanta. Akwai wanda addarsa ta rasu, ya ce a sata a cikin addu'a ita ma. Ta muna fata Allah ya amsa mana addu'o'inmu. To akwai wanda aka sace wa mota, shi ma yana baran addu'a Allah ta'ala ya bayyana masa motansa, kuma Allah ya kiyaye na gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قنا شر عذابك، اللهم قنا شر عذابك. اللهم اغفر لميتنا وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد، وغسلها بالماء والثلج والبرد، ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض الدنس. اللهم إن كان المسنة فزد في إحسانها، وإن كان مسيئة فجزاء سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.